Rahmani, na roƙi Allah Rahmani, kullum na yo sabon launi, na yabo gudun mai Ƙur'ani, a ranar kiyama ya san da ni. Makaɗaici da ɗa'agunsa mafifici, alai sahabbansa maceci, yabansa zamba lalaci, har sai na ga nabiyu ya san da ni. Kogin ƙaunarka ka shafa kaina mai Makka, a fadar taka a san da ni. Na ji hadisin annabina wanda ya yabe ni, in ji annabina, walau bi baiti in ka zana, sakamakon ka fa aljanna, ka yarda in zana ka san da ni. Dubi da mannan da ayanka, yayi shaidar aiken naka, mai zai hana ni in yabe ka, gani a layin masoyanka, don isan yardar ka kula da ni. Ya Muhammadu masoyina, ya Mustapha baban nana, roƙon da na yi gunka na dina, ka yarda in ganka da idona, sai na tsallake haɗari na zamani. Ya Mustapha baban binta, ya shugaban dukan halitta, ya ’yan uwana ku fahimta, sunansa na maganin cuta, cutar da har ma ta zamani. Ya Mustapha ya mujtaba, sanka da yabanka na sa gaba, roƙo nake ya mujtaba, sani a tsarin sahun gaba, a cikin masoyanka na zamani. Ina da larura a zuciya, dan zuciyata na suya, rashin ganin kairul anbiya, ka yarda na ganka da idaniya, na yi murna na sami magani.
to da a nemo da fahimta, ni na rike baban binta, rigakafi ai yafi yin magani. A cikin hidimar baban binta, halifan Bashir bin Musa nan na jiya har yau a zamani. Wassalam nan zan bar ku a yaban nan da nake yi muku. Lokaci yasa zan bar ku, ba dan ina so ba na bar ku, za ku haɗe wata rana tare da ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. Ya Muhammadu ka kula da ni, a cikin masoya ka sa da ni. Cikin masoya ka sa da ni.